wani abu ne idan aka same shi ana farin ciki, idan kuma aka rabu da shi ana farin ciki. Allah sarki. Ai wannan ba wani abu bane illa budurwa. Budurwa kuma? Kwarai da gaske. Ha wallahi. A lokacin fara kake rayuwar gauro kai kadai ba ka da kowa, ka samu budurwa tana ɗebe ma kiwa farin ciki zaka ji. To ga tsadar rayuwa da muka shiga, ga Ramadan da za a tafi. Billahi da ji kana rabuwa da ita farin ciki zaka shiga me mugun nauyi. Gaskiya ne mallam, wannan dai tambayar ba daidai bane, ya kamata ka duba wannan wata tambayar da ta dace. Ba daidai na amsa ba. A ba daidai ka amsa ba. To bari ne tana karma ƴan kallo su.